Na zo ne don na ba zuciyarki kyauta. Daman da akwai ta kyakkyawar halaka da take tsakanin nan da kai bayan ta makaranta Haidar. Dakata. Za ki karbi firan soyayya nan ko ba za ki karba ba? Yes or no? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam dakata, ni ba wani sakonka da yake da nasaba a cikin zuciyata. Haidar ka fita daga rayuwa. Dan Allah nake taimakon ki, dan Allah nake son ki, dan Allah ki fuskance ni. Haidar me zan baka? Haidar ba ni da abun baka. Dan Allah ka kyale ni. Na so ki dan Allah, so da zuciya, ki so ni da. Abin da yasa na tara ku shine bai kamata a ce kana shugaban makarantar nan ba, amma kana yin wasu abubuwan da ba su dace da makarantar nan ba. Ni ba wani abu da ke tsakanina da ita. Abin duk da za ka yi mata kai wa sauran ɗaliban mata, har mazan ma kai musu. So da zuciya ya bi da jikina.